Cristiano Ronaldo ya zama ɗan wasa na farko a tarihin ƙwallon ƙafa da ya ci ƙwallo 900 a wasan Nations League da Portugal ta yi nasara kan Croatia. A minti na 34 ne ɗan tamolan mai shekara 39 ya jefa ƙwallo a raga, abin da ya baiwa Portugal damar sa ƙwallo ta biyu kenan a raga. Ronaldo, wanda ya lashe Ballon d'Or sau 5 a tarihi, ya baiwa abokin birminsa Lionel Messi na Argentina, wanda ke da ƙwallo 842 bambancin ƙwallo 58, sai ɗan wasan Brazil Pele a matsayi na uku da ƙwallo 765. Ronaldo ya fara kaiwa ƙwallo 800 ne a 2021 lokacin da ya koma Manchester United. A sakamakon sauran wasannin da aka fafata a Nations League ɗin, Spaniya ta tashi babu ci tsakaninta da Sabiya a wasanta na farko da ta buga tun bayan lashe gasar Euro ta 2024. Poland ta doke Scotland da ci 3-2. Denmark na da 2, Switzerland babu ko ɗaya. A ci gaba da wasannin, a yau ma za a yi karawa da dama. Za a fafata tsakanin Belgium, Isra'ila, Faransa, Italiya, Kazakhstan, Norway da kuma wasa tsakanin Slovenia da Austria. A wasannin neman gurbin shiga gasar cin kofin kasashen nahiyar Afirka ta 2024 da za a yi a Morocco. Morocco mai masaukin baki za ta fafata da Gabon, Kenya, Zimbabwe, South Africa, Uganda, Mali, Mozambique, sai kuma wasa tsakanin Senegal da Burkina Faso. A gobe Asabar ne kuma Najeriya za ta karɓi bakuncin Benin, wadda ta doke ta a wasan neman gurbin shiga gasar kofin duniya da ci 2-1 a watan Yuni. 'Yar wasan ƙwallon tennis Jessica Pegula ta doke 'yar wasan duniya ta ɗaya Iga Swiatek, ta kuma kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar US Open.